Self-mix. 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 Baby, why ne? Lokaci na ne komai nake so shi zan yi. Tanadi na ne hanya mai kyau ita zan bi. Waka 100 a rana ɗaya na fara bana jin tsaya. Ni da Mike mun haɗa kai tsintsiya kullum idanu na juriya. ABY sunana, Allah shine gatana, aljanna ita ce fatana, maƙiyana suna bayana. Ko ina na je zan dawo, duk abin da ke da kyau shi zan sawo. Daga tudun wada zuwa kawo, muryata kamar hayaki haka take yawo. Waka tana jikina ne, tuntuni na lura na gane. Waka 100 a rana ɗaya na fara bana jin tsaya. Ni da Mike mun haɗa kai tsintsiya